الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يوم سؤال بركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمريان دا أكا قباتر دا أجندوجي كما هرمون شغكيسي أجندا تفركو sai muka samu halartan wasu daga cikin ƴan uwa wanda suna tare da mu. Muka ga dacewa ya kamata wannan gaban mu dawo daga farko kenan, batun ta'aruf da ake yi, domin yana da matukar muhimmanci musamman irin wannan rana ta Idi, rana ta farin ciki. To yana da kyau fuskokin da ba a san juna ba ya kasance an ƙara yin ta'aruf, musamman kasancewa akwai bakin fuskoki, akwai sababbin dalibai duf'a da ta zo, wanda ina ga basu wuce wata ɗaya da musiba da zuwan su. To yana da kyau ai ta'aruf da saurayen uwa, kamar yanda ɗan uwa mai girma sakatare ya gabatar da ajendoji. Jazakumullahu khairan. Muna da ajenda ta farko, ita ce batun ta'aruf. Kamar yanda na gabatar da kaina, ni mai suna Uthman Said Zaria, daga ƙaramar hukumar Zaria, kamar yanda aka ji a sunan. Kuma sannan ina salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kulliyatul Qur'an قسم التفسير ماجستير مستوى تكرشي لا سلم بحثي انا جرى مناقشة ان شاء الله بانغاري نانا نكون تزام متفتة دام ان شاء الله ان دا وسيا ابنا تندر ازونا ابنا. السلام عليكم ورحمة الله. سونانا امين احمد امين دقا قرم الحكومة الزارية، متخرج كلية الهندسة قسم المدني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانة أبو بكر عبد القادر كاليونوف، كلية الشريعة مستوى الثالث. سنانة سليمان عثمان دقا كرم الحكومة الإيجابي، إنا كلية الحديث مستوى الثالث. السلام عليكم ورحمة الله. سنانة أبو عمار الأطير دقا كلية الشريعة مستوى قبل الأخير. Assalamu alaikum sunana al-Amin. Assalamu sunana al-Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sufyan Usman da karamar hukumar Birnin Gwari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sufyan Usman daga karamar hukumar Birnin Gwari dake jihar Kaduna. Kuma ina kulliyar shari'a mustawa ta hudu insha Allah. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Muhammad Abba daga karamar hukumar Zaria, ina ma'ahad mustawa al-akhir. Assalamu alaikum. Sunana Mahmud Bashir Bugaje, ina mustawa al-awwal kulliyatul ulum. Malam Muhammad Bashir, ba mu ji kulliya ba? Kulliyatul ulum. Ulum. Na'am. Masha Allah. Malam Muhammad yana daga cikin dufa Mahmud ko yana daga cikin dufa da suka zo wannan daga cikin local government Zaria. Zaria daga Zaria yana kulliyatul ulum. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sulaiman Mustafa, ina kulliyatul shari'a mustawal akhir na karshe kenan. Zaria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Yasin Ishaq daga karamar hukumar Kaduna North, ina kulliyatul shari'a mataki na farko. Malam Yasin, mustawa ta nawa? Awwal. Mustawa al-awwal ta kulliya shari'a. Masha Allah tabarakallah, Allah ya sanya. Na'am. Sunana Abdurrahman Uthman daga karamar hukumar Igabi, kulliyatul hadith mustawa rabi'. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdul Khaliq Abdul Qadir daga Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdul Khaliq Abdul Qadir daga karamin hukuma Abdul Khaliq Abdul Qadir daga karamin hukuma Kaduna North. Ina preparatory yani yanzu. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdul Malik Abdul Qadir daga Kaduna North, yanzu ina mahad
ثالث. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا أبو أحمد أبو بكر عبد الوهاب آدم مربون جوز كادونا إيغاوي كلية الدعوة إن شاء الله. إن شاء الله إيغاوي كادونا كلية الدعوة إن شاء الله مستوى تؤكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا أبو نيامين أسمان ربو daga karamar hukumar Igabi. Sunana Bunyamin Usman na Rabo daga karamar hukumar Igabi ina ma'ahad mustawa ta uku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Adam Sani Adam daga karamar hukumar Igabi ina kulliyatu da'u kulliyatu shari'a mustawa ta uku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salu Rabil daga Kaduna Zaria ina kulliyatul ma'had mustawa salis. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nazir Miku daga karamar hukumar Zaria ina ma'had mustawa salis. Na'am. Assalamu alaikum. Mustawa salis ma'had. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana أبو بكر سليمان لقى جامعة طيبة إلى كلية الدراسات القرآنية مستوى الأخيرة. السلام عليكم ورحمة الله. سنانا عبد الله مصطفى لقى كرمر حكومة كدونة صوت إلى كلية الشريعة مستوى نولو. شكي أنا أكو مو باكيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا يوسف بكر إمام لغا كرمر حكومة إيغابي كدونة كينا ني مزيار چيني زوا أمرا سنانا ني ما إيكا چيني كمپاني جيني جيني لكي أبو جاها وبان شلتا أنا شيني barka mu barka mu assalamu alaikum. Sunana Muhammad Kamil Sani ni ma maziyarci ne nazo Umara kuma ni mutumin Kano ne ba na Zaria ba ba na Kaduna. kuma ni abokin kowa ne wanda bai sani ba sai tambaya an zama na abokin kowa ai an san da yawa da shi kin zama da ni ba ma'aikaci ne ya rabbi Allah to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina mu yan uwa barka da lokaci. Sunana Jamilu Muhammad Rabiu Daura daga jihar Kaduna Igabi kuma Kaduna South insha Allah. Wace kulliya? Kulliya ta Kaduna insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Uthman Musa Uthman daga Tudun Wadar Kaduna Kaduna South kenan ina kulliyatul anzima wa dirasatil qada'iyya المستوى نا قوم شاب يوكينا دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا أنس شعيب آدم دقا إيغابي كدونا سنان دي دقا تكون نسا قاما وانا جامعة 2016 كينا سنان من دنا لو إنا بايف يوفاستي دي ينتكي موضيقا تمكا ina majistira can insha Allah kismul usul.
wannan ta'arufin da aka yi nake tuna lokacin da muka zo muna sababbi su suka tarbiye mu a lokacin to haka za ku ga kwanakin nan da nan me yasa nake wannan maganan kuma yanzu wanda suka zo haka za ku ga lokacin ya zo ya tafi nan da ne a abin nan ko shekka haka kwanakin za su ga Sheikh Anas sun kuma yi dawaini a wannan lokacin Allah ya saka musu da alkhairi wannan sunana Yahaya Zakariya Yahaya Sarina daga karamar hukumar Kaduna South Igabi ina karatu a kulliyatu shari'a mustawa ta kirshi to masha Allah tabarakallah Allah ya san albarka wannan kenan a takeice an yi ta'aruf akwai sauran to yau wasai shi mai girma PRO na'am asko mai girma PRO ba na'am assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Ibrahim Shu'aib Adam Abu Muhsin ina kara daga karamar hukumar Igabi ina karatu a kulliyatul Hasibul Ali Computer Science Department of Information Technology mustawa ta 6 ko mai girma PRO ai bai koyi ga kowa ba irin hidiman da yake na yan wa dalibai gaba daya anan Kaduna da Arewa gaba daya shi mai jama'a ne dawa Allah ya kara jagoranci ya saka da alkhairi gaskiya sosai kuwa wannan kenan ta'aruf da aka yi a takeice ina ga